ku danna subscribe domin samun sabbin waƙoƙinmu na Sahu Kusfa a YouTube channel ɗin mai suna Mr. AI Hausa. Kabi makanka idan baka bi ma kai makanka. Aliyu kairul bashar waƙi na tabbatarwa. Yan Aliyu suke shaja'a, yau na Aliyu ne mai kana. Yau na Aliyu suke da fara, yau na Aliyu suke da sa'a. Ya Aliyu maulal wara, shugaba ya faɗa. Kabiruhum, kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, kabiruhum. Zan fara baiti da sabon Allah wanda ya iso ma al'umma. Allah ya ce ya ma'aiki na ka isar da sabon da na baima. Ba illa matafal ba ma ballagta risalata kafin da al'umma. Wallahu ya asimuka minan nas, inji Allah mafi girma. Kabiruhum, kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, kabiruhum. Manzan Allah ya baiwa bayi saƙon Allah babu sauyi. Manzo ya ce a bali bayana shi ne wali. Wanda ya yarda ni shugaba ne, dole ya yarda shi ma hakan ne. Aliyu minni wa ana minhu, Allahumma wali man walahu, Allahumma adi man adahu. To kun ji adi man adahu. Allahumma salli ala annabi wa ali ajma'ina wasabi tahirina, har da shaku umar malamina. Isalam anan yan wala masoya abi idil gadi. Kabiruhum, kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, kabiruhum. Kabiruhum, kabiruhum ma, kabiruhum, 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 kabiruhum ma, kabiruhum, kabiruhum, kabiruhum.